Tuna da azali mu ta ce ta mu a kwanda ko tsayin ma ya samu kuɗin ma kawai. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Kwaya ta ce nan sai da. Kana lafiya lautu ma wuce. Ina cikin tafiya ne wallahi kuɗi na sa kare wallahi gaba ɗaya. Ba ta da wata matsala an saka diba. Ba dan yana so zan sayar da ita ba. Bismillahir rahmanir rahim. Hamomarin ka sa aka diba ha gani. Komi na ta layi halau layi kama kowane layi na yi gaba ɗaya. To yanzu nawa kake ganin za a baka? Ka ga san wayoyin yanzu. Ka sai abin da ya dace kawai ka bani kuɗin ne in tafiya ta kawai. Sauri kawai nake. Nawa zan bada? Ka saya gaskiya kawai. Yanzu ka sai daman 2,500. Yanzu ka ganta nan ko fa daɗewa ban yi da sayan ta ba. To ina ruwa na da sabuwa ka saye ta. Ni ko ga yanzu ka sai 3,500 ba wani tsaye kawai. Haka kawai ka saya. Gaskiya ya kamacin da zan iya maki in ka sai da mun ba kuɗin. Ba komai ba da Allah yakan kaje mun zan dawo. Yan aje malayi. Ba na kuɗin ko na sauri in je in dawo. Ba dan Allah sauri hanzarta sauri nake ka gani. Sauri da Allah. Yanzu nan an shi layin da Allah. To sai ka dawo. Ha gaskiya wannan za a samu wani abu sosai. Ta kuma wannan ga yanga zai sa. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Kana lafiya? Barka da zuwa. Ka ne na kawo maka abu ga akwashi yanzu kawai. Idan fa kana sai wani yawo kake da hannu. Assalamu alaikum. Irin ku muke nema wallahi abokina. Ka ni wa abokin ka bane kai dai kawai abu ga market kawai. Na gani. Wayoyi ne masu kyau. Akwai kaya ka gansu nan. Ashe yasa gano. Allah ko to na gode. Kuka gansu ba gani a gani masu kyau ne suna da kyau sosai wallahi kuma ka kamata mun gaskiya kawai abu ga kwashi kada mu to waɗancan mutanen na bakin kasuwa dai nake son masa kaya amma kawai shi yasa na na hutu na ga na kawo maka kawai kare ba da abin kirki kawai dan gobe in dawo to ga 20,000 abokina to godiya nake da godiya karawan haji kana ban ma kawai duka gaba ɗaya na ta yi sai an jima to Allah dai ya sa alheri muka saya ba ma zan kira tsakanin bari in kira Alhaji gani Allah ya cishe mu Hello assalamu alaikum Alhaji kana lafiya dama wasu kaya ne nan ga su nan za ka kama su na sai Allah kama gan su na wajen wallahi suna da kyau sosai wallahi suna da kyau sosai Alhaji kama gan su ne ya ka zo ka gan su wayoyi ne manya gaskiya wallahi ko ka gan su nan kusan su nawa ma dai tare su nan dai sai ka zo to ba damuwa sai ka zo amma ana nan jiran kai Allah gida zan je yanzu ina so in shiga Kano ne yanzu da Allah ya kazo ka gaggauta da Allah ka gaggauta ai sorry